Raba gardama wani sanata ya ce zai sa a kama. Sanitan banza! Jagob kenan. Me kace? Sanitan banza! Kai! Ka Allah ba taka ba. Aminu Sharif Momo, me mutum ya kamata ya yawaita yi a rayuwarsa? Ai murmushi, ai fara'a. Momo, kana ganin kowa ya san ni kuwa arewa? Waɗansu sun san ka, wasu ba su san ka ba. Yaya za a yi kenan? Ba na son waɗanda ba san ka ba su san wancan halayya taka. Momo kenan. Ai da sun san da ban bara sai ga Allah, ba damuwa ta bara dai ba zan yi ba sai ga Allah. Raba gardama ya ake kai kullum fuskar ka a daure sai ka ce kashi. Yau komai baya min daidai? Raba gardama to yanzu me kake so a yi? Ni gan nake ma kawai zan daga auren nan. Kawai a daga auren nan wallahi. Umar Gombe ina so kai man dariya. Shamsu dan iya da kai da raba gardama ina so kuma ku yi man dariya. Shamsu dan iya ina so in fara kilishi. Idan baka yi kilishi ba dole za ka yi tsire. Raba gardama. Ka san me? Daga yau kar ka sake zuwa inda nake. Mene? Ba damuwa zan dawo kanka. Bari in kira Balaraba a waya. Hello, Balaraba, ina so mu je gidan fati da ke. Babu damuwa yalla bai. Raba gardama, me yasa baka yadda a haɗa ka tun da Nafisa Abdullahi? Wannan mara mutuncin? Shamsu dan iya, da gaske ne Nafisa Abdullahi ba ta da mutunci ko kaɗan? Dan Allah a rufe wannan chapter din. Ban gane ba. What? Umar Gombe, ina so ka ba Aminu sayar shawara ya daina haska shirin labari na. Ni na isa. Raba gardama, na fahimci producers ɗin Kannywood da daraktocin Kannywood suna matukar son ka. Na sani wallahi. Ba me yasa kake jaddada min haka? Saboda naga duk wani film da ake shiryawa a Kannywood a yanzu akwai ka a cikin wannan shirin, kuma musamman na manyan producers kamar irin su Mai Shadda, Abunur Entertainment da kuma irin su Aminu Sayara. Kai ma bakar magana zaka gya mu sai. Allah ya baka haƙuri. Jaruma ina so ki tafi ki bani guri ba zan maki interview ba. Ba za a tafin ba. Mene ba za ki tafi ba? Na ce ba za a tafin ba. Hello, Raba gardama, taron me naga Sarki Ali Nuhu ya shirya a kamfanin FKB. Taron gulma suke so su yi ko kuma sa ido. Hello, Laila, ni ne baka bara sai ga Allah. Waye kai in banda banza? What? Raba gardama. Me? Me yasa ka saki matarka a ranar da aka daura maka aure da ita? To wai ban gane ba. Matar ka ce ko matar ta ce? Mene? Na aure ta kuma na sake ta. Sai me? Allah ya baka hakuri mallan Raba gardama. Kai ka biya min sadakin ko kuma kai ne ka bani kuɗi na haɗa kayan leban? What? Jesus! What the is? Oh, Mumu, too much. Raba gardama. Jesus! What the is? Wai me haka ne? Ni fa bana son kana harara ta gaskiya. Yusuf Lazio ina tona tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Shi yasa nake tona asirin azzaluman yan siyasa bana jin tsoro ko fargabar abin da zai iya faruwa. Ai kuwa koran ka za su zubi. Bakin ka zai jini. Yusuf Lazio kenan har ka bani dariya kawai dan na tona asirin duk kuran da shi da dini mal. Wannan karan ka tona tsakuwa mai karfi. Yusuf Lazio kenan kai ko me zaka ce ka ce amma wallahi sai na tona ma yan siyasa asiri ko su ji dadi ko ka su ji dadi sai na faɗa gaskiya ko me zai faru. Ni fa yanzu na fara sananin kaman azauce kake. Na sake magana, sai zage maka haki a kwakwalwa. Ni dan ina da hankali na kuwa. Ƙarya kake TJ. Jaruma ina so ki bani haɗin kai. Kamar yaya? Ai Jaruma ka ci man wata mummuna fahimta abinda nake nufi ki bani haɗin kai in maki interview. ijan. Raba gardama me yasa ka faɗa ma Sarki Ali Nuhu baƙaƙen maganganu? Duk wanda ya daga mini yatsa to wallahi sai na karya ta. What? What? Yakubu Muhammad ina son Fatima Hussaini. A yanzu babu abin da Fatima ta tsani gani a duniya kamar ka. Ban gane ba wanda Fatima ta tsana irina ba. To yanzu ya kake so in yi da rayuwata? Let me advise you. Ina sauraron ka. Ka tafi. Kar ka sake dawo. Ban gane in tafi ba. Go. Wallahi ba inda zani. Ai soyayya ba ƙarya bace ba.
Kai jinan saurara. Ye? Abinda nake so da kai shine ka bar nan wajen. To, Malam Inuwa, an ce man kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah. Yakubu Muhammad, da gaske ne kana son Fati Washa? Ban taba cewa ina son ta ba malam. Ye, to amma alamu suna nuna kamar tana son ka. Ban taba cewa ina son ta ba. Ni fa so nake tsakanin kai da Fatima Husaina ayi aure fa ku aure junan ku. Auren Fatima ba dai ni ba. What? What? Junaidiya gidan ba da masu wani irin so take ma. Da mutuwa tana neman izini kamin ta ɗauki wani. Ye. Junaidiya? Zan ce ta ɗauki ni ta kyale ba. Ai, Junaidiya, I love you Junaidiya. Amma ba na fatan ka mutu kafin in mutu. Tahir Fage, muddin na rasa soyayyar Momi Gombe, wallahi zan iya rasa rayuwata. Gwanda ka mutu. What? Ka taimaka man dan Allah kar in rasa soyayyar Momi Gombe, wallahi in na rasa soyayyar Momi Gombe zan iya rasa rayuwata. Wallahi. Allah ya sa alkhairi zaka faɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Dakata dan Allah dan Annabi karka karkashe abin da zaka faɗa. Wallahi in ka karkashe musamman na ji cewar hana na Momi Gombe zaka yi zan iya rasa rayuwata wallahi. Sultan, ina so ka daina fassara fina-finan Indiya. Allah kun na mutu. Me kace? Allah kun na mutu. Da gaske ne kana cikin damuwa? Allah ka kawo min agaji. Sultan, idan Allah ya ci gaba da daga kamfanin Algaita ya zaka yi? Wallahi zuciyata za ta fashe. To fa Allah ya kiyaye gaba. What? Umar M Sharif, me yasa baka yin film da Momo? Jahili? Mene? Momo din? Dan jahili jikan jahili. An ce mukamin da aka ba sarki Ali Nuhu ya kare ku da abubuwa na ci gaba da dama. Mu bai kare mu da komai ba. Ya kike abu kamar dabba. Bai kiya ba kai halin kowa ya fito. Ƙarya ne. Yakubu Muhammad, kaji abin da jaruma ta ce mukamin da aka ba sarki Ali Nuhu bai kare ta da komai ba. Matar banza, inda ban san tsatson ku ba sai in yi zaton mahaifinki ma iyayenki ma mutanen banza ne. Sadiq Sani Sadiq, ashe kai munafiki ne? What? A kai ba munafiki bane. Sarki Ali Nuhu, ina so in burge ka. Ake maka san baka ta burge ni ba ai. Haba sarki, duk wannan adin da nayi da kulliyar da na ci gajiya na dora gani na fito kamar wani ma'aikacin banje ka ce. I spent 30 years abroad. A'a, sarki kar mu zo nan. Ka san bana jin turanci, faɗa man da Hausa. In these 30 years, I was at the parliament. I made a presentation. Yanzu dai sarki kana nufin ban yi kyau ba kenan. Ba irin shigar da ban gani ba. Sarki an ce man kana da fushi amma kana da taimako. Oh, really? Kana sake turanci ba zan sake ma interview. Let me come back to you. Dakata sarki, wannan kuma kai ake ji, amma yanzu ina so ka bani shawara, ƴaƴa nawa ya kamata in haifa idan Allah ya sa na yi aure? Ka haifi ƴaƴa guda 100. Me kace ƴaƴa 100? Ka haifi ƴaƴa guda 100. Sarki zan dawo kanka. Firdausi, an ce man wata rana ana cikin ɗaukar shirin da dalilin jidda kika kisa. A'a wallahi su bice man tai. What? Kace kin dai tusa kenan. Ai su bice man tai. What? Dr. Jaki suwaye gaba-gaban shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Matasan Tijjaniya. Dr. Jaki suwaye suka fi kowa san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a fadin duniya. Matasan Tijjaniya. Suwaye suke da yawan zikiri da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Matasan ɗariƙa. Jaki da kanka kake faɗin wannan maganar? Ina jin. Wani mataki ya kamata a ɗauka akan Baffa Hotoro da shi da Lawal Karayu? A kai su gidan gyaran hali. Ko Dr. Jaki su kuma matasan izala waɗanda ba sa kishin manzon Allah ina ya kamata a kai su? A kai su gidan gyaran hali. Dr. Jaki ina so ka faɗa min halayen malaman izala da ka sani. Akwai masu zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai 'yan wiwi. Wai duk a cikin izalar? Akwai barayin kuɗin gwamnati. Dr. Jaki waɗannan malaman izalan da ka faɗo munanan halayen su to ina ya kamata a kai su kenan? A kai su correctional
santa. To idan an kai su a yi masu me? A gyara halinsu. Dr. Jaki da maye yan izala suka fi kwarewa a kan shi. Gidan mata. Subhanallah. Ye, to sai me kuma? Kwallon kwallo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina jin ka, mu je zuwa. Wajen fashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa, to Dr. Jaki da me yan izala ke yin fashi? Ko da biro ko da makami. Ƙarya na faɗa? A'a, ba ƙarya ka faɗa ba, abin ne ya bani dariya Dr. Jaki. Dr. Jaki, wannan interview din da nake ma ɗan izala zan ba su ɗora ka a media kowa ya ganka a duniya. Kuma in sun saka Allah ya isa. Ye? Kuma in sun saka Allah ya isa. Da girgi, ina so ka faɗo man sunayen waliyan da ba su shan kunu sai dai koko. A cikin su akwai Ashehu Ibrahim bin Ahmadu Sabba'i. Ye? Da girgi. Waje rubutawa nake yi. Ashehu Ibrahim bin Buziyana. Na uku Shehu Ibrahim bin Jawar At-Tilmisani, sai Shehu Ibrahim bin Rahawi Al-Fajiji. Wallahi tallahi wannan iskanci ne. What? Shehu Ibrahim bin Muhammad bin Jari At-Tukurti. To, na rubuta waɗannan yanzu mu je. Ina so ka lissafo min sunayen waliyan da ba su azumin farilla sai dai na sunna. Da Shehu Ibrahim bin Abdul Qadir Ar-Riyahi At-Tunasi. Gaskiya ne wannan rigirgi. Sai Shehu Ibrahim bin Aliyatu bin Nawahi Ain Maz, sai Shehu Ahmad bin Ibrahim bin Jari Al-Mujahiri. Wallahi ka san waliyai sosai. Mu je zuwa. Sai Shehu Ahmad bin Ismail Al-Agawadi, sai Shehu Ahmad bin Abi Zahabi Al-Samguni radiyallahu anhu. Rigirgi, ina so ka faɗa man sunayen waliyan da ba za su shiga aljanna ba. Da Shehu Ahmad bin Idris Al-Maghribi Al-Makki. Ye taɓija. Da Shehu Ahmad bin Bilqasim bin Ahmad Al-Buzaidi Al-Agawadi radiyallahu anhu. To akwai Shehu Ahmad Bunaisin Al-Fasi. Je zuwa. Akwai Shehu Ahmad Bilqasim Al-Mulaqabu Al-Waddan Al-Agawadi radiyallahu anhu. Rigirgi, to yanzu ina so ka faɗa man sunayen shehunan da ba su cin abinci ba nama. Akwai Shehu Ahmad Al-Baghdadi a Turki. Akwai Shehu Ahmad bin Hajar At-Tilmisani. Akwai Shehu Alhaji Ahmad Buziyana Al-Madawi. Akwai Shehu Alhaji Ahmad bin Yaqub. Akwai Shehu Alhaji Ahmad Al-Ajbari Al-Qasri. To shikenan, yanzu kuma rigirgi ina so ka lissafa man sunayen shehunan da ba su tsufa kullum a yadda suke a haka suke, ba su tsufa, ba su ƙara shekaru, ba su tsufa. Akwai Shehu Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Attamene? At-Talili At-Tagazuti. At-Talili At-Tagazuti. Na lura cewa shehunan nan yawa gare su. Akwai Shehu Alhaji Ahmad Jarbidu At-Danji. Akwai Shehu Ahmad Al-Jarandi Al-Fasi. Akwai Shehu Alhaji Ahmad Al-Halfawi Al-Mikinasi. Rigirgi, an ce man kun taɓa gaisawa da Donald Trump. Da hannu da hannu. Wallahi ƙarya ne. What? Hannu da hannu. Waye ya fara kawo ta'addanci a jihar Katsina? Mai girma Aminu Bello Masari. To fa, waye to ya fara kawo wa jihar Katsina talauci da bala'i da masifa? Mai girma Aminu Bello Masari. Ye, to waye ya fara satar kuɗin talakawa masu yawan gaske ya kai su ƙasar Amerika ya ɓoye domin ya adana su ya wadata ƴaƴan shi da iyalin shi da family ɗin shi? Tsohon gwamna Aminu Bello Masari shi ne. Duk da ina jin daɗin interview sun nan da nake maka. To ina so ka faɗa man a mulkin waye aka fara mai da ilimi sai ɗan wane da wane, in baka san kowa ba wai dai kai haƙuri. Mai girma Aminu Bello Masari. Ye, ai, to shi wannan shi ɗin dai, to waye aka ce an gasta a Legas tare da karuwai a gidan karuwai? Gwamna Aminu Bello Masari. Ye? Mu tsohon gwamna Aminu Bello Masari.
Duk waraɗa Masari ya saci kuɗin talakawa da yawa, amma me yasa da ka hau mulki baka bincike shi ba? Gwamnatin da na kafa aka kafa ta da ni ita zan bincika. To amma me yasa to ba za ka binciki gwamnatin Masarin ba? Ni ba ni bincike. Dukko? Saboda abin da na fahimta bata lokaci ne inda aka yi shi ban gari ba yin shi ba, sai batanci da bata zumunci da rashin zaman lafiya. What? Allah gafarta malam, ina so in san matsayinka. Wallahi da ta dauki mukami na jefa wutar Allah za sai ta mutu. Allah gafarta malam, wilayar ka ta kai haka? Allah gafarta malam, ina so ka ƙara faɗa man wani mukamin naka. Da ka dauko mukami na ka adora kan matacce, wallahi sai ya miƙe ya kira ni. Wallahi ƙarya ne. Shehu, mukaman nan naka yawa gare su, ina ga matsaya a nan saboda kwakwalwata ba za ta iya ɗauka ba, ka san ban yi a zakara ba. Duk waraɗa Abba gida ya ce kai lusarin gwamna ne, shekarar ka hudu akan kujerar mulki amma ka kasa kawar da 'yan ta'addin jihar Katsina. Can bai san abin da ake yi a wuraren da ake ba. Uwata ba fulatana ce. Wai kuma da gaske, to wace hujja gare ka da zaka faɗa min in yadda cewar uwarka ba fulatana ce? Danginta har yanzu akwai wanda ke cikin daji. Duk waraɗa, to shi babanka ba fulatani ne ko kuma bahaushe ne? Ce ubana ba fulatani ne. Wato duk waraɗa na fahimce ka da kyau, kai dai ba za ka yaƙi fulanin nan ba tunda dai kabilar ku ɗaya. Mutane su kare kansu da mutuncinsu. What? Dukko? What? Mai girma gwamnan jihar Katsina akan ganin ka kawo ƙarshen 'yan ta'addan jihar Katsina wani mataki za ka ɗauka? Wallahi tallahi sai dai raina ya fita, ba zan yadda ɗan ta'adda ya zo ya ci mutuncin mutane ba, ina da yadda zan yi ba zan yi ba. Mai girma gwamnan jihar Katsina, idan ana so a samu zaman lafiya a arewa me ya kamata a yi? Arewa dole mu haɗa kanmu. Amma kuma Ali Nuhu ya ce wannan kisan da ake wa mutane ba wata matsala ba ce. Saboda ba 'yan uwan shi da dangin shi ake kashewa ba, ake cewa mutunci, ake kwace mu duwaki. Duk waraɗa a irin nasarorin da ka samu me zaka ce ma ubangiji? To alhamdulillah. Ka ji tsoron Allah ya labai. Gwamnan jihar Katsina, mutanen garin Dandima local government sun ce har yanzu ka kasa hana shigowar 'yan ta'adda cikin garin suna kakkashe su. Ai mutane gaggawa gare su. Ban gane gaggawa gare su ba. Mutane sai kashe su ake, ana kwashe musu dukiya, a hana su zuwa gona, a hana su zuwa kasuwa, kace gaggawa gare su. Ni dai dan adam ne kamar kowa. Idan har kana da niyyar kashe waɗannan ta'addan, Allah ubangiji ya baka iko, Allah ya taimake ka shiga lamarin. Dr. Jaki, an ce man sadda DSS suka kama ka kira Fantama da shi da alƙali Zariya domin su fitar da kai. Ni ba da ni suka zo ba. To waye ya gayyace su in ba ka gayyace su ba? Tintiri ne ya gayyato su. Dr. Jaki, me yasa aka kama ka? Dan na yaƙi shugabancin mace. Mene? Dan na yaƙi shugabancin mace. Dr. Jaki, an ce man Fantama abokinka ne. Ban san shi ba. Fantaman ne baka sani ba? Ban taɓa magana da shi ko a waya ba. To amma kuma shi Professor Isa Alfantami ya ce kai abokin shi ne. Kai ko na kusa da shi ne mutum waya ba. Kai malam, anya kuwa? Ban san shi ba. An ce kai ke saka Lawal Turayim cin mutuncin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ni ban sani ba. To amma kuma ai ɗalibinka ne. Ban san shi ba. Ban gane ba. To kuna waya da shi? Ban taɓa magana da shi ko a waya ba. Dr. Jaki, duk masu taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yaya ƙarshen su zai kaya? Ba za su taɓa ci gaba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, me kake ɗaukar aƙidar Izala? Drama ce. Drama ce. Dr. Jaki, kwanakin baya mun daina jin wa'azinka, me ya faru ne? Gwamnati ce ta kama ni. Riga ce? Gwamnati ce ta kama ni. Dr. Jaki, an ce man baka san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A'a, ku bar wannan magana. Dr. Jaki da 'yan izala da 'yan ɗariƙa su waye suka san me suke yi a cikin su? Su 'yan ɗariƙu sun san me suke yi. Sun daɗe suna bibiya na shekara da shekaru.
Me ka fi so? Abi manzon Allah ne, abi sunna. Da suna ka fi so a kira ka da shi? Dr. Jakiba. Sake maimaitawa saboda in rike da kyau. Dr. Jakiba. Mai asalinka Dr. Jaki? Ni dan zina ne. Ni shege ne dan zina fa. Dr. Jaki, shin kun yarda Sheikh Ibrahim Inyas waliyi ne? Mu a wurin mu ba waliyi bane. To me yasa ka faɗa haka? Bai ma kama hanyar walittaka ba. To Dr. Jaki, ina so in tambaye ka ta yaya ake gane wane waliyi ne ko ba waliyi bane? Waliyai ba sa son duniya. Ina jin ka. Waliyai suna gudun duniya. Dr. Jaki, ina so ka koya man karatu. Al'ada hasasal haqqu. Abin da zan rika cewa kenan ni ma? Al'ada hasasal haqqu. To bari dai in jaraba cewa in ji. Mene al'ana hasasal haqqu? Al'ana hasasal haqqu. Al'ana hasasal haqqu. Al'ana hasasal haqqu. Malam lafiya ka kalau kuwa? Al'ana hasasal haqqu. Ni dai alqur'ani nake so a biya man ba wannan abin da kake ta faɗi ba. Ana rawatuhu an nafsi. Dr. Jaki, a sanin kada yan shi'a meye ba su yi na saban Allah? Ba sa shaye-shaye. Ina jin ka dakta, ci gaba da faɗi, ina jin ka. Ba sa sata. Sai mene? Ba sa ta'addanci. Dr. Jaki, ina so ka faɗa man meye ɗabi'un yan shi'a? Abin da suka sani karatun Qur'ani. Amma ai da kai makaryaci ne. To yanzu ni ma mai gaskiya ne. Jaki, su aka fi so a zuciyarka? Yan ɗariƙu. Dr. Jaki, da yan ɗariƙa da yan izala su ke kan gaskiya? Yan ɗariƙu. To tsakanin yan izala da yan ɗariƙa da yan shi'a su waye suka fi son manzon Allah da kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dr. Jaki. Yan ɗariƙu. Su ke shirya taron maulidi a gayyato bayan Allah daga gari a shirya abinci kala domin tunawa da ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan ɗariƙu. What? Raba gardama zan faɗa ma wata magana ko tema daɗi ko kacce maka daɗi da ni da abokina mun ba Aminu sayar shawarar ya cire ka a cikin shirin labari na a daina haskaka. In iska ko jahilai. Wannan matsalar ka ce ko dai me zaka ce ka ce. Insha Allah sai na kai ƙarar. Shamsu dan iya kai ma mun ba sarki Ali Nuhu shawarar ya daina haskaka a cikin shirin alaka. Gaskiya ba ku kyauta mana ba, kuma ina mai tabbatar muku da cewa za ku ga fashin mu. To yaya za ku yi? Ai sai dai hakuri daga kai har raba gardaman me za ku iya? Sai an ji ku matsalar ku ce.